kai ina ga ba matar da ba wanda a duniya Allah ya masa gata irin mace. Ka duba duk ayoyin da ake magana akan mace ne. Ka zo amana kamar da ka faɗa mace yanzu kamar da ka faɗa da su ce ‘yar mai gatari. Haka ne. Ta auri gwamna masa. Nan take. Ta ɗaga. Ta auri mai kuɗi. Nan take. Nan take ta ɗaga. Ita duk inda ta yi ba zai. Ta auri malami sai ka ga cewa ita ma an ɗaga darajarta. An ɗaga darajarta. Ko baya nan ma sai ga tana ci da darajar shi. Ga mata nan da yawa malaman su ba sa nan sun mutu. Amma suna ci da gumin wayancan mazajen malaman. Haka ne. Amma shi in ya aure ta ba ko sarauniya aura ba ma a jin labarin shi. Ba a jin labarin shi. Sai ma ya ringa cewa mijin wance ko mijin ta ce. Mijin ta ce. Wani yake sa ni mijin kanta ce ne sace. Mijin kanta ce ne. Shi kanta ce kawai ya aiwatar. Ba na manta wata rana lokacin da aure farko fari sai aka zo sai iyayen iyalina suka ce za su biya mata kuɗin aikin maka na ce tare da ni ne aka ce ita ce na ce wallahi ni ba mijin hajiya ba ne ni ba mijin hajiya ba ne wallahi ba ta je ba kaga a lokacin karancin ilimi da rashin sanin abubuwa muka hana kuma ya hannu kama da Allah ya hore ba mun je ba mun je da ni da ita ba za ka babu wani matsala. Rumfar Afrika, rumfar ilimi.